أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a yammacin wannan rana ta Laraba. Yau muna 23 haka ne ko? Ina tsammani yau muna 23 ga watan Zulqa'ada. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443 wanda ya daidai da 22 ga watan 6 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Karatu da muke cikin littafin Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi rahimahullah, muna nan cikin babun rabi'u fil ibadat, babi na 4 dangane da abin da ya shafi ibadoji, sannan kuma cikin kitabu siyam, wato babin da yake magana akan azumi ko madda da take magana akan azumi. Yau za mu tashi al-maddatu thalitha, madda ta 3, fi ma yustahabbu min as-sawmi wa ma yukrahu wa ma yahrum, dangane da nau'in azumin da aka so musulmi yayi amma ba wajibi bane gare shi, da kuma nau'in azumin da ya zama makaruhi ne musulmi yayi shi, da kuma nau'in azumin da ya zama haramun ne musulmi yayi. Saboda shi wannan musuluncin ya gini ne akan qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko malamai suka ce babi na halacci ko haramci babi ne tauqifi, haka malaman usul suke kiran shi. Kana jira ne ka ji Allah ya ce a yi ko a bari, kana jira ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ko a bari. Ki yasa in a shari'a ka ce abu kaza haramun ne, to yana nan haramun din ne. Idan aka ce abu kaza halal ne, halal ne. Sai in akwai wani abu da ya sarrafa shi daga halacci daga baya dawo zama haram, ko an shafe hukuncin ko wani abu mai kama da haka. To sai malin ya ce ma yustahabbu min as-siyami, azumin da ake so musulmi yayi. Yustahabbu siyamul ayyam taliya, ana son azumi a waɗannan kwanaki masu zuwa. Gashi nan malam ya lissafa su. Bayan azumin Ramadan a matsayinsa na wajibi, to yana da kyau musulmi a same shi yana ɗabbaka waɗannan azumummuka ɗin. In ka gane misalin rayuwar duniya ga wanda yake ɗalibi yana karatu, ya san cewa idan yayi wannan karatun akwai abin da ya zama wajibi gare shi dangane da karatu din, za a ba shi sakamako. Akwai abin da idan ya zo ya yi shi wannan shine abin da suke kiran shi CA, continuous assessment ɗinsa kenan. Wannan zai zama ya lifting ɗin darajar karatun da yake yi. Ina fata an fahimta. Saboda haka yana lifting na darajar wannan karatun da yake yi. Yana da kyau sosan gaske a lura da wannan ka'ida ɗin. Sai malin ya ce yawmu arafa ligera hajj, sai rana arafa ga wanda ba aikin haji yake ba. Yana daga cikin azumin da ya zama sunna ne, wato azumi rana arafa ga mutumin da ya zama ba aikin haji yake ba, ba a can Makka kake ba, ba kana aikin haji bane, wanda yake nan da sauran kasashe wanda ba can din ba kenan. Wa huwa tasi'u zulhijja, shine yin azumi ranar 9 ga watan zulhijja, ran 9 ga watan zulhijja, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sawmu yawmi arafata yukaffiru dhunuba sanataini, azumi rana arafa yana kankara zunufi na shekara guda biyu, madiyatan wa mustaqbalatin, wato shekarar da ta gabata da wacce ake fuskanta a gaba. Wa sawmu ashura'a yukaffiru sanatan madiya, sannan azumin yawm ashura
yana kankare zunubin shekara guda. Wannan shine abin da ya tabbata cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai cikin musnad Imam Ahmad ya kawo hadisi din, yana daga cikin hadisan da malamai suka inganta shi. Saboda haka azumi ranar 9 ga watan Zulhijja, watan gobe kenan insha Allah muna raye. To 9 ga wannan wata din azumi ne mai tarin muhimmanci, yana da lada sosai, tun daga shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunufin shekara biyu. Sannan malaman sunna sun tattauna dangane da kankare zunufi, ana nufin kaba'ir ne ko ana nufin saga'ir? Amma magana mafi inganci shine ana nufin saga'ir ne. Wato ma'ana idan mutum yana aikata waɗansu laifuka waɗanda suke basu kai girman manyan zunufai ba, misali kaman kallon haram, misali jin kaɗe-kaɗe, misali subutar baki mutum ya faɗi miyagun maganganu ko ashar ko makamantan haka, banda yi da mutane, dan waɗannan kaba'ir ne. To ire-iren waɗannan abubuwa din, irin waɗannan ibada din tana kankare waɗannan zunubai. Shi yasa ake so a ƙa'idar musulunci mumini ya nisanci kaba'ir, alladhina yajtanibuna kaba'iral ism wal fawahisha illa lamam. Wato ubangiji ta'ala ce bayin Allah na gargaru su ne waɗanda suke nisantar manyan laifuka, illa lamam, sai dai ƙanana waɗanda ba a rasa su da shi tunda su ba annabawa bane. Saboda haka yana iya ka aikata wannan ƙananan zunubai din sai zama istighfari da kuncin rayuwa da nawafil na dare da nawafil na azumi da makamantan sai su kankare irin wannan nau'in zunufi din. Kuma duk musulmi mai wayo, mai hankali, mai hangen nesa, mai sanin cewa akwai hisabi, ba za ka taɓa samun sa ibada ya taƙaita iya farillan da Allah ya ɗora mai ba. Za ka tar da shi bayan farilla din yana yin waɗansu ayyuka wanda za su kusanta shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an fahimta, kamar irin su sallar dare, kamar irin su azumin taɗawu irin da yanzu muke magana, kamar su karatun alkur'ani mai girma, irin su zikirullahi, irin su salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kyautatawa da makamantansu dai haka. Dole zai zama dai kana yin wasu abubuwa da za su sa wato daraja ka ta ƙara wurin Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce wannan abu na farko kenan, saboda haka sai ku rike wannan cewa azumi yawm arafa yana kankare zunufin shekara biyu. Sai malam ya ce asani, magana ta biyu, yawm ashura, sai ya kawo wannan shi ma mustaqallinsa daban, duk da ya kawo magana ashura a cikin wancan hadisi din. Sai ya ce sai azumin ashura wa yawm tasu'a, da azumin tasu'a wanda kowa sani ana yin su ne a al-muharram, watan farko na addinin musulunci. Wa huma al-ashiru wa tasu'u min shahril muharram, suna daga cikin wato azumi ne wanda ake yin shi ranar 9 da 10 ga watan al-muharram, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, wa sawmi yawm ashura yukaffiru sanatan madiya, kamar wancan hadisin kenan. Azumi ranar ashura yana kankare zunufin shekara guda, kama sama sallallahu alaihi wa sallam yawm ashura wa amara bi siyamihi wa qala idha kana al-amul muqbilu insha Allah sumna al-yawm at-tasi. Wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi ranar ashura, sannan yake cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi azumi ranar 9. Da wannan malaman sunna suka ce to tunda bai yi ranar 9 ba, amma yace idan shekara ta zo zai yi ranar 9, to dama ka'idar musulunci shine hatta umarnin manzon Allah yana karkashin bangare na wannan sunna din, ko taqrir ya tabbatar ko ya bada umarni ko ya nuna in an yi abin daidai ne ko da shi bai yi shi ba. Wannan yana daga cikin sunna. Saboda haka yasa ake azumin tasu'a da ashura, ko mun sha yin bayani dalilan yin azumin tasu'a da ashura. Akwai hadisai da suka zo dangane da wannan matsala din, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zo Madina ya tadda Yahudu suna azumin, ya tambaye su, wanda wannan ma an tattauna dangane da tambayar su da wasu sun ce ya tambaye su ne dan ya ji da bakin su dalilin su na yin azumin, ba wai dan bai san dalilin ba. Wasu suka ce a shi bai san dalilan su nasu na karan kansu ba, amma mu al'ummar musulmai mun san namu dalilan, ma'ana manzo Allah ya san dalilin da yasa yake azumi, amma su yana tambayar su me yasa su ma suke azumi, dan ya ga Yahudawa suna yi. Suka ce suna azumi ne dan godiya ga Allah subhanahu wataala, domin a ranar ne Allah ya kubutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da jama'arsa daga sharrin Fir'auna. Sai ya ce nahanu ahqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancanta da Annabi Musa, shi yasa sai ya azumi a ranar, kuma yace da sahabbai su yi mukalafa da Yahudu. In Allah kai shekara mai zuwa sai a yi ranar 9 da ranar 10, domin su iya ranar 10 suke. Ina fata an fahimta. To haka wannan shine asalin aqida suna dangane da azumin tasu'a da ashura. Hadisai ne ingantattu, akwai ruwayar Bukhari, akwai ruwayoyi masu kama da haka, akwai ruwayar su akwai ruwayar shi Imam Muslim din kai nake so in ce, da sauran ruwayoyi masu kama da haka wanda tabbas sun tabbata cewa akwai wannan azumi din. Akwai magana da Bukhari mai yawa a mas'alar da take da alaka
da me yasa su Yahuda suke yi, bayanin da manzo Allah shi yasa naga daga cikin malaman da suka yi bayani mai ban mamaki suka warware wannan mushkilolin akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah a cikin littafin sa al-Iqtida'u Siratal Mustaqim da yazo kan qadiyya din ya tattauna har ya kawo tarihin abinda su duniyar Shi'a suke da fahimta akai, wanda su suke ganin ranar tasuwa da Ashura ko ranar Ashura din da kawai ranar Ashura tunda rana ce da suka ce to tunda rana ce da suke ganin rana aka kashe Sayyidina Husaini Allah ya kara masa yarda, jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, kuma daga Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yarda zuwa gare su. Sai suka mai da ranar bakin ciki. Na fata an fahimta. Wanda wannan kadiya din malaman sunna sun yi rubutu mai yawa akan wannan mas'ala din, wanda magana mafi inganci shine babu alakar azumi na ranar Tasu'a da Ashura da alakar kashe Sayyidina Husaini. Domin abin da ya sa muka ce babu wannan alaka shine tunda lokacin da manzo Allah ya ce ai wannan azumi kun ga yana raye, Sayyidina Husaini kuma yayi shahada ne shekara 61 in ban manta ba ko 62 zuwa da 3, wato bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma aqidar mu ta sunna shine shahada yi, wanda suka yi shi kuma zalunta sa suka yi, kuma za su haɗu da Allah subhanahu wataala. Wannan shine asalin fahimtar malaman sunna. In kana kan tafan suna za ga bayanai da yawa dangane da wannan mushkila din, su Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal da manyan malamai sun yi bayani dangane da qadiya din. Inda muka saba da su shine ba ma zage-zage da tsine-tsine dan ba ma na akai ba mu san yadda mushkilar ta kasance ba. Tarihi ne yake rubutu, tarihin kuma da aka rubuta akwai abin da ya inganta, akwai abin da an yi ƙarya a ciki, akwai abin da kuma an exceeding, an zake a ciki da abubuwa masu kama da haka. Ina ganin wanda yake bibiyan wato naƙadi da muke dangane da abin da ya shafi karanta tarihi da yadda ake karanta shi, to za ga kamar da malam ya kawo wani babban malami Sheikh Humais a cikin littafinsa da ake kiran shi Hikbatun min Tarikh, wato wani irin tsawon lokaci da aka samu na tarihi, wanda wani babban malamin sunna ne ana kiransa Humais, babban malami ne haka, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko Ilahi Zahir shi ma wani malami ne wanda yake naƙadi dangane da Shi'a akan ƙadiyoyi da dama da suke da shi ma ya tattauna mas'ala irin wannan. Amma dai abin da muke cewa to su ma Allah ya sa su fahimta cewa lalle kawai wannan rana ce da ya halatta musulmi ya azumi, ko ba ce wajibi bane. Amma kashe Sayyidina Husaini tabbas musiba ce ga duniyar musulunci, kuma malaman sunna sun yi dogon bayani. Shi ma Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Minhajus Sunna, ya kawo tarihin shahadar Imam Husaini, kamar da naga Albani ya kawo cikin Tamamul Munna dinsa, shi ma ya dogon bayani. Kuma suka nuna cewa duk manyan malaman musulunci na duniya tun daga wancan lokacin sun tafi akan cewa zalunta Sayyidina Husaini aka yi, shi kuma shahada, shi kuma daraja ce da ɗaukaka zuwa gare shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka na ɗan yi wannan ƙarin bayani ne dangane da abin da ya shafi azumin Tasu'a da Ashura. Kada mutum ya danganta su ta fuskar da ba haka shari'a ta ce ba. An gane wannan bayanin ko? Sunna shine ya azumin Tasu'a, ai azumin Ashura. Shi kuma sannan magana cika ciki da ake yi, shi ma again shi ma babu hadisai ingantattu dangane da cewa rana a yi cika ciki. Wannan ma ina jin na taɓa yin wannan bayanin cewa akwai littattafai da yawa da malaman suna suka yi naƙadi akan wannan mas'ala ɗin, wanda Imam Bukhari akwai malamin sa Sheikh Aliyu ko kuma Imam Aliyu Al-Madini ya yi naƙadi akan hadisan da aka kawo kan haka wasu malamai da yawa irin su Imam Ibn Hazm shi ma ya yi naƙadi akan wannan mas'ala ɗin, ya kawo cewa yadda Shi'a suke ɗaukar ranar bakin ciki, haka Nawasib, in aka ce Nawasib su ne masu gaba da jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamin bala'i bane. Duk wanda ya samu kansa cikin wannan, kaga wannan zindiki ne. A ce baya kaunar jinin manzon Allah, to ai kaga bai ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su kuma suka mai da wannan ranar bukukuwan su da makamantan haka. To akwai wanda su kuma suke yi tsakaninsu da Allah, mutanen kirki ne, ba su ɗauka wani abu bane wanda yake da illa. Wasu ma da sunan malanta aka ce musu hadisan sun inganta, wanda duk ya yalwata ma iyalansa ranar Ashura, Allah zai yalwata mai wannan shekara, wanda hadisi ne da'ifi, wanda malamai sun yi dogon bayani a kansa. Allah ya sa mu dace baki daya. To saboda haka yan wa musulmai, dangane da mas'alar yin azumi ranar Tasu'a da Ashura ya tabbata dai a musulunci. Sannan sai malam ya ce magana ta uku, as-salisu sittatu ayyamin min Shawwal, azumin kwana 6 a Shawwal, watan jiya kenan. An gane ko? Watan jiya na musulunci kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, man sama ramadana wa atba'ahu 6 min Shawwalin kana ka siyamid dahar. Wanda diye azumin wata Ramadan sai ya bi da shi da na kwana 6, to kamar yayi azumin zamani ne. Ina fata an fahimci wannan bayanin.
wanda ya azumin Ramadan sai ya hada da kwana 6 kamar ya azumin zamanin ne gaba daya. Da wannan malaman sunna suka kawo, kamar da Imam Shaukani ka cikin littafin sa da ake kiran shi wannan littafi sharhar da yawa, wani littafi ne na hadisi wanda Nailul Awtar da yazo kan wannan kadiyar ya tattauna wannan mas'ala din. Sannan kuma suka ce abinda ake nufi kamar yadda idan kai azumin Ramadan kowanne guda ɗaya kana da lada 10, kaga ya zama kenan idan kai na kwana 30 kana da lada kamar kwana 300 kenan. To kwana 360 ba su ne adadin kwanakin shekara ba, to sai zama kwana 363 na wancan 30 din wancan 60 din sai zama shine na wannan kwana 6. Kun gano nan bayanin, duk kwana ɗaya ya kana da lada 10 kenan. Shine dalilin da yasa aka ce manzo Allah ya ce kana ka siyamu dar, kamar azumin dahar, wato zamanin ne gaba daya. Wannan wani istinbadi ne da bayanai da malamai suka yi da yawa. Yana da kyau ne duk wanda ya azumin Ramadan ana gama Ramadan ya bi da shi da kwana 6. An gane wannan bayanin ko? Zaka iya yin shi tartilan, zaka iya yin shi kuma a rarrabe, ko ka yi shi a dunkule ko ka yi shi a rabe, babu laifi. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa Arabi'u na 4 nisful awwal min shahri sha'ban, babu laifi mutum ya yi azumi na rabin watan sha'aban, wato ba ana nufin nisfin sha'aban ɗin ka ware rana ba, ka ɗauko azumin tun daga farkonsa har zuwa 15 ɗinsa babu laifi. Wannan ƙadiyar ita ma an tattauna ta idan mutum ya ɗauki littafin Bulughul Maram wanda Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya rubuta shi, da ya kawo wannan hadisin in ka ɗauki Subulus Salam wanda Aliyu San'ani ya sharha akai kamar shekara 400 suka gabata. Kun ga shi Ibn Hajar ya kai kamar shekara 708 a tsammani na ban manta ba. To amma shi Imam San'ani mutumin Sana'a ne, kafitar ta ƙasar Yemen kenan. Shi da ya ɗauki littafin ya mai sharha ana kiran Subulus Salam, da ya zo sai kawo maganganun malamai dangane da nisful Sha'aban din nan. Wasu malaman suna ganin a'a hadisin suna da'afa shi, wasu na kawo su bayanai dai makamanta haka, wasu kuma suka ce hadisi ne kyakkyawan hadisi. Haka nan Sheikh Ali Bassam a cikin Tawdihul Ahkam sharha da yawa Bulughul Maram, shi ma da yazo ya kawo maganganun malamai, amma in ban manta ba shi ma ya rajjaha cewa babu laifin aka yi la'akari da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa zaka iya dauko azumi a watan Sha'aban, idan ka zo nisfu din sa rabin sa sai ka ajiye ka huta. Babban dalili a nan wurin shine liqauli Aisha radiyallahu anha, saboda fadin da Aisha Allah ya kara mata yarda, ma ra'aitu rasul sallallahu alaihi wasallam istakmala siyami shahrin qattun illa ramadana. Ban taba gani manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kammala wani wata gaba ɗaya azumin sa ba sai Ramadan. Wa ma ra'aitu fi shahrin qattun akthara siyaman minhu fi sha'ban. Ban taba ganin wani wata kuma da manzon Allah ke yawaita azumi a cikin sa ba, yawaitawa ba wai ya gama shi gaba ɗaya ba, tace sai Sha'ban. Kaga wannan hujja ne da yake tabbatar da cewa babu laifi mutum ya azumi a Sha'ban, ya ɗauko shi daga farkon sa ya kai nisfu ɗinsa, idan ya kai rabin sa to sai ya ajiye. Shine nan Abu Malik a cikin littafin Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu wa Tawdihu Mazahibul A'imma al-Juz'u Sani kenan, shi ma da yazo cikin Siyamun Tadawwi, bayan ya kawo kitabun Siyam din da yazo kan wannan sai ya kawo ce daga cikin azumin da ake so mutum ya aikata, sai ya ce shi a nashi lissafi yace akwai 6 ayyam min Shawwal. Kaga kenan abinda Malik ya kawo shi ma ya kawo, yace zama kana yin 6 Shawwal din nan, wato har ya kawo wancan bayan da na kawo dazu, wa inna ma kana zalika kasiyamu dar li anna alhasanati bi ashri amsalha wa ramadanu bi ashrati ashhur wa sittatu bi shahrayn, kama fi hadith Thawban an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man sama ramadana fa shahru bi ashrati ashhur wa siyamu 6 ayyamin ba'da al-fitr fadhalika tamamu siyamu sana. Wannan hadisin asalin sa Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Nasa'i cikin Sunan al-Kubra ya kawo shi, Ibn Majah shi ma ya kawo shi. To da wannan malamai suka yi wannan istinbadin cewa idan ka yi shi kaman kai azumin shekara guda ne. To sai kawo shi a cikin wannan yace wa qad istahabba siyama hadhihi sana kathirun min ahli ilmi minhum Shafi wa Ahmad. Da yawan malamai sun tafi akan yana da kyau ai azumin 6 Shawwal. Da gaskiya akwai Imam Shafi'i, akwai Imam Ahmad, wa zahaba Abu Hanifa wa Abu Yusuf wa Malik ila karahati siyamiha li alla yutaqadu wujubuhu ila ilhaqan bi Ramadan. Wannan shi din har yanzu a cikin wannan zamanin ma za ga wasu malaman suna maganganu dangane da azumin 6 Shawwal, amma bai dace a ce mutum da in aka samu hadisi ingantacce to kada mutum ya zama ana rigima da shi akan haka. La mujal liqyas ba'da nas, tunda dai nasin ya inganta malamai sai ta hakiki, to bai kamata mutum ya zo ya ta faɗa game da wani malami daga cikin manyan malamai kuma yana da kima, amma in ya zo wajen wannan babin to
yakan yi maganganun da malamai da yawa suna ganin akwai su'ul adab, akwai karancin adab wato ladabi wajen yadda yake sukan ko yake nakadi dangane da abin da ya shafi azumi na sitta shawwal, tunda hadisin tabbas ya inganta. Mu dai muna da fahimtar cewa idan hadisi ya inganta tabbatacce, gaskiya la majal qiyas, ba ma karkata zuwa ga personal judgment ko kuma analogical deduction haka. Kawai mukan karbi wannan nassi din, ba ma fa maganan consensus ba, nassi ne manzon Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata an fahimta ko. Ata Imam Malik Allah ya gafarta masa da ake kafa hujja da shi ya ce ne karahatan, ya karhanta dan kada mutane su riskar da shi, especially ma juhal, su dauka har yanzu ma Ramadan din an ƙara kwana 6 a bayansa. Kaga wannan dalilin baya iya kuma tura me hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma darajar Imam Malik din nan tana nan. Amma kamar da na sha gaya mana, duk kima masu kima a cikin musulunci ba a barin maganan wanda ya fi kowa kima shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗauki maganan sauran bayin Allah, ba a haka. Ina fata an fahimta, matukar ta tabbata ta inganta. Kun gana na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ta taɓa cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye ya ga abin da mata suka haddasa bayan tafiyarsa, da ya hana su zuwa masallaci. Amma ga malaman suna da suka tashi naƙadi akan maganar, duk da uwar mu'mine ne ce ita, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suka ce duk da wannan magana na Aisha baya tunkuɗe ingancin halaccin zuwa mata masallaci. Kun ga adalci na musulunci ko? Saboda nuna cewa can manzo Allah ne ya bada umarni, nan kuma tana faɗin abin da ta yi mene ta fahimta dangane da wannan matsala. Ita ma bata ce haram, bata ce da ya ga abin da suka haddasa. Kenan yanzu ko da za a hana su ne don abin da suka haddasa, amma ba za a hana su don cewa haramun ne zuwa masallaci ba. Wannan kawai shine. Saboda haka sitti shawwal hadisi ne wanda ya inganta. Daga nan sai ya kawo maganganun malamai cewa man kana alaihi qada'u min ramadan hal yasumu sitta qabl qada, shin wanda ake bin shi azumin ramadan ya halatta yayi azumin sitti shawwal? Wanda yawanci ana mana wannan tambayoyin ma, wanda ake bin shi azumin ramadan ya halatta ya azumin sitti shawwal? Sai malam yace az-zahiru min hadisi abi ayyub al-ansari al-mutaqaddim anna jawazul fadilati sawabu sawmu dahr mashruta bi siyam ramadan. Sai ya dauki ta kaida cewa ai azumin wata ramadan din, in ana so a samu ladan kamar ka siyamu dahr, to dole sai kai ramadan, sannan ka zo ka hada da wannan sitti shawwal din. Saboda haka sai suna ganin cewa lalle duk wanda ake bin shi ramadan wajibi sai ya gama ramadan din sannan ya zo yayi mene, ya sitti shawwal din. Wannan shine magana mafi inganci. Amma da haka wasu malaman sunna suka ce idan ya zama lokaci zai fita, to babu laifi ya zo ya sitti shawwal din, daga baya sai ya rama wannan na ramadan, wallahu a'lam. Sannan ya kawo sauran dai azumin muka wanda muka kawo dazu, kamar yadda malam ya ci gaba da wannan bayani. To sai wancan karatu da muke cikin dai littafin minhaj, malam yake cewa alkhamisun, magana ta biyar, al-ashrul awwal min shahr zulhijja. An ga wurin ko? Sai kuma azumi da za a yi a farkon zulhijja. Malin ya tafi kan cewa babu laifi wato ai azumi a farkon zulhijja. Ina fata an fahimta, babu laifi a azumi a farkon zulhijja. Ga dalilan da malam ya kawo, yake cewa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamil amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla من هذه الأيام يعني العشر الأول من ذي الحجة. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. أصلا حديث ne wanda Ibn Majah ya rawaito, Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisi din, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu wani yini daga cikin kwanaki wanda, ko daga cikin yini da ake da shi wanda amalu sali, ayyuka kyawawa ya zama in kai a wannan yini ahabbu ila Allah azza wa jalla, sun fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala min hazil ayyam, kamar waɗannan ayyam. To shine a cikin baka sai malam ya ce ya anil ashr al awwal min zulhijja. Wasu malaman sun ce irin waɗannan ana kiran shi idraj a cikin hadisi. Idraji wani lokaci yana zuwa ya zama shi rawun hadisin shi yake kawo wannan idraji da yawa ya fi zuwa da haka, shi zai ba da labari ya ce abin da ake nufi kaza. Sai wasu na ganin da yawan hadisai suka zo da idrajin, za a ga wannan ba magana manzo Allah din bane, maganar shi rawi din ne.
amma dai ana fahimtar manzo Allah yana nufin wannan kwanakin. Saboda haka waɗannan kwanakin da za mu shiga nan gaba kaɗan, ina fata an fahimta ko, wato farkon wato watan Zulhijja din nan, kuna fahimta yan uwa musulmai? To farkon wata din ba wani aiki da zaka in dai a yini ne, in dai a yini ne ba wani aiki da zaka yi da ya kai waɗannan kwanakin 10 lada, saboda Allah yana rantsuwa ma da waɗannan kwanaki, ina fata an fahimta. Walayalin ashar ɗin waɗannan kwanaki ake nufi. To amma malamai sun tattauna akan cewa da Ramadan ko da kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan da ake samu lailatul qadr, wanda Allah ya ce khairu min alfi shahar, wanda sun fi wata 1000 alkhairi, wato daidai da shekara 83 kenan ko 81 zuwa 83 in kana ibada a ciki. To sai aka ce da waɗannan darara da waɗannan kwanakin waɗanne suka fi daraja. In dai ban manta ba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, Ibn Qayyim Jawzi ya kawo cikin babin da ya shafi kitabus siyam, ya kawo maganganun malamai, amma da yawan malamai sai suka tafi akan cewa in yini ne kawai banda dare, to ba waɗansu yini da suka fi waɗannan yinin daraja da za mu shiga a watan gobe. Yini ba dare ba. Idan kuma dare ne, ba waɗansu darare da suka kai dararen guda 10 na Ramadan. Ban san ko za ku iya bambantawa ba. Yawwa, ya zama in darare ne, iya zallan dare kawai, babu dararen da suka kai guda 10 na Ramadan. Domin a ciki in ba ku manta ba, Allah ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin suratul Dukhan kenan. A ciki ne Allah yake rarraba duk wani al'amari na hikima. Imam Shaukani cikin tafsirin Fathul Qadir da Ibn Kasir da Imam Qurtubi cikin Jami'ul Ahkamul Qur'an duk sun kawo cewa Allah yakan yi budget a wannan shekara na Ramadan, kuma a cikin wannan darare guda 10. Kun ga ai wannan darare suna da daraja kwarai da gaske. Wani ana mai gafara a wannan dare, wani ana bashi arziki, wani gauro ne amma zai samu falleliya amarya, wani a cikin wannan gashi nan dai kowa dai akwai irin darajar da wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ware mai a cikin wannan darare guda 10. Ina fata an fahimta. Wani yayi shekaru na cikin talauci, a lokacin zai zama mai kuɗi. Wani dama yana ta neman mukami, a lokacin zai samu wannan mukami. Wani kuma yana nan, wato ma'ana yana ta neman aiki bai samu ba, a lokacin ya roki Allah sai ya samu wannan aiki da. Amma dai fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan lokacin Allah yake rarraba duk wani al'amari, wani na mai gafara, wani na yafe mai kaza, wani na bashi kaza, wani na bashi kaza. Sai malamai suka ce in dai dare ne ba wanda ya kai waɗannan darare. Kuma gashi ko in ba ku manta ba, in Ramadan din ya zo gaba ɗaya ma ana ɗaure aljanu, shedanu ana ɗaure su. Sannan kuma wata ne gaba ɗayansa rahama ne a cikinsa. An fahimci wannan bayanin ko? Kuma Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun sauka da alqur'ani a cikin dare mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Mun sauka da alqur'ani a cikin dare mai alqadari. To sai malamai suka ce in dare ne babu kaman waɗannan kwanaki. Idan yini ne kuma babu kaman waɗannan yini da aka yi magana na watan gobe Zulhijja insha Allah. Kamar da hadisi ya tabbata. To shi yasa ma sai sahabbai suka ce qalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah. Kaga su sun san kimar fa jihadi da wahalarsa, ranka fa ka rasa, da dukiyarka, da wani istidadi da kai. Suka ce ko jihadi yanzu wannan ayyuka a wannan kwanakin ko jihadi bai kai su ba. Sai manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi a tafarkin Allah bai kai ladan yin aiki a farkon Zulhijja zuwa 10 ba. Sai ce amma akwai sharadi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da ransa, gaba ɗaya fita da ransa da dukiyarsa, kuma hikima na Ubangiji ta'ala, sun lam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai ba, ya rasa ran, ya rasa dukiyar. To wannan mutumin ladan da yake da shi shine kawai zai fi nan mutumin da ya ayyuka a waɗannan ayyam, waɗannan kwanaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya lissafa. Ina fata an fahimta. To bayan wannan ana son da dan uwa musulmi ya kiyaye, don Allah ya zama ana yin azumin muka irin waɗannan kwanaki din. To wannan malamai sun yi magana cewa za a yi azumi domin daga cikin amalu salih, za a yi azumi. An fahimta ko? Wa haka wasu malaman wato da yawa suka tafi akan haka. To amma dai abin da ake nuna shine ba ma azumin kaɗai ba, ayyuka na alkhairi kai ta lissafa, wanda manzo Allah ya ce ayyuka na alkhairi. Sannan bayan wannan sai malin ya ci gaba da cewa as-sadisu na 6 sharul muharram, sai azumi a wata wanda yake na al-muharram, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam inda masu ila ayyu siyam afdalu ba'da ramadana. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan azumi ne ya fi lada bayan Ramadan. Qala shahrul lahi alladhi tad'unahu al-muharram,
shine waɗannan watannin ko watan da kuke kiran shi al-muharram. Da wannan malamai suke cewa azumi a watan al-muharram ya fi lada. Wasu suka ce ba iya al-muharram ba, har sauran watanni masu alfarma irin su rajab. Na fata an fahimta ko? Inda watanni masu alfarma guda nawa ne? Guda 4 ne. Akwai zulqa'ada, akwai zulhajj ko zulhijja, sannan akwai al-muharram, sai kuma rajab. Waɗannan su ne watanni arba'atun hurum nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce guda 4 ne masu alfarma. An fahimci wannan bayani din. To wannan hadisin shi yana nan cikin sunan na Ibn Majah, a cikin musnad kuma ne Imam Ahmad. Hadisi ne wanda ya rawaito shi. Sannan asabiu na 7 ayyamul bid min kulli shahrin, kwanaki farare. An gane ko? Bidun aka ce bidun jam'i ne na abyad. Abyad mufrad ne haka muzakkar. Abyad ana nufin fari, kasa larabci na da fadi. In ka ce abyadun fari kenan, ka ce bayda fara amma mace. Na fata an fahimta. Ahmad ja, hamara'u jar mace, ko jar bishiya, ko jar kaza, ko jar kaza. An fahimta ko? In ka ce akhdar kore, qadara'u koriya. Amma a turanci akwai wannan? Saboda shi language is very limit. An takaita, is very shallow, ba shi da zurfi. Da ka ce white is white, there is no any gender of white. Kawai is one gender ko? Saboda aka ce white ne, this is a white book, kuma the same ne, this is a white kaza, kuma mace ne haka za ka faɗi. Saboda haka ban san ko akwai wani abu ba, ko ake karanta English linguistic a university. Ni dai iya dai dan abin da na bincika a boko dai na san cewa ba su da wannan abin din. Kawai language is very shallow. It's only Arabic language that have this, what you call it, ka sami shi da faɗin ma'ana. Amma sauran harshe za ka kawai sai a dan takaita shi, shikenan sai a ci gaba da. Kuma akwai hikima na Allah, ba mamaki wallahi alam, saboda shine harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mamaki saboda Alqur'ani da harshen ya sauka, Qur'anun Arabiyyan la'allakum ta'qilun. To sai malam ya ci gaba da cewa kwanaki farare. Waɗanne ne kwanaki farare da za a tambaye mu? وهي 13 والرابع والخامس عشر, shine kwana 13 da 14 da 15, lokacin da wata ya zama badar. Al-badru shine watan da ya zama yana kwana 13 14 15, lokacin ke da hasken nan. Ana son mutum ya rinka azumi a waɗannan kwanakin. An fahimta ƴan uwa musulmai? Wato abin da yasa ake son waɗannan nawafil, hadisi ya tabbata idan kana aikata nawafil, Allah ya alƙawarin zai soka. Akwai hadisin Qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To idan ka ba hadisin za ga cewa wa ma taqarraba abdan, bawa ba zai kusance ni bin nawafil da wannan nafil illa ahabbtuhu, sai na so shi. Ahabbtuhu, zan so shi, face sai na so shi. Fa idza ahabbtuhu, in na so shi kuwa zan zama jinsa da ganinsa da kaza da kaza. To shi sa ake so mutum ya zama da abin da aka ce shari'a ta zo da shi, to ka rinka aikata shi dan uwa musulmi. Shi yake janyowa rashin aikata sai ga mu yadda muke. In muka yi azumin Ramadan yadda muke din na sai ga mu din ne dai, har wani Ramadan ya dawo sai ga mutum yadda yake a gayansa yana na gayansa, haka bai canza. Ko ba haka bane? To ya za a ce an gama Ramadan da kai ake zuwa sallar dare, salatu tahajjud ko tahajjudi, da kai ake zuwa tafsiri na Alqur'ani mai girma, haka ne ko ba haka ba? Ga yawan sadaka, ga kame kai, wani ma fa ya daina ashar fa, ko ba haka bane? Wani ya daina kaza, ya daina kaza, ya daina kaza, haƙƙari ya daina. To sai a ce kuma shikenan Ramadan na fita sai mutum ya dawo ya ci gaba da yi. Ai kun ga akwai ban mamaki kwarai da gaske. Shi yasa ana so ne ya zama mutum ya taɗi, wato ya ta ɗaukar waɗannan ibadun yana ɗabbaka su. In ka saba da su, man asha ala shay'in mata alai. Bisa ɗabi'a duk wanda ya rayu akan, za ga yawanci akan shi yake mutuwa. To idan ka saba da ayyukan alkhairi, ana tsammanin ka mutu kana aikin alkhairi. In ka tsufa kana ayyukan alkhairi, za ga tsoho ne amma wanda ya saba ayyukan alkhairi. Amma duk wanda ya tsufa ba aikin alkhairi, to za ga wallahi kun ga wadan carbi dai, duk da yawanci mawaƙi da suna ba wai dole sai mu dauki carbi ba, misali dai. An fahimta ko? Amma kalli carbi, in ka samu wanda yake jan carbi, ina ba da misali ne kawai, tun yana dan matashin sa yake ambaton Allah da carbi misali. In ka samu wanda sai da ya tsufa duniya ta juya mai baya, ya dauko carbi, za ga rike carbin sa ma ya sha bamba. Carbi fa wallahi sai kaga haka. Haka nan ka samu wanda ya koyi sallah, yake zuwa makaranta tun yana matashi har ya tsufa. In ka samu wanda kuma sai da ya tsufa duniya ta juya mai baya, ya rike addini, za ka sun sha bamban. Komai nasu za ga ya bambanta. Saboda gaskiya yan uwa musulmai, tun kana matashinka, mace kuma tun kina budurwa, ki rike ibada, ki rike addini, karki wasa da addini har ki tsufa da haka.
Allah ya sa mu dace. To shine malai yake bayani yace li qawli abi dharrin, saboda fadin abi dharrin Allah ya kara masa yarda, amarna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri thalatha ayyamil bidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartan mu rinka azumi a kwanakin nan farare, 13 wa 14 wa 15 wa qala hiya ka sawmi dahar. Wato sai ce waɗannan kwanaki 13 a kowane wata fa ake ne, duk watan da ka sani zaka yin azumi kwana 13 ko 14 ko 15, ko da a ranar ya zo da juma'a zaka iya yi tunda ka saba kana yi a wannan kwanakin. Amma ware juma'a ita kaɗai ka rinka azumi shine ake so mutum ya kiyaye. Ina fata an fahimci wannan bayanin ko? Amma in dai ba wai dan wannan dalilin ba, matukar dai za ka yi azumi, wato in sun zo da irin waɗannan kwanakin babu laifi. Abin da nake so a fahimta kenan. To shine malam sai ci gaba da kawo hadisai. Wancan hadisin Imam Nasa'i ya kawo shi, Ibn Hibban shi ma ya kawo shi da isnadi wanda yake kuma kyakkyawa. Sannan sai bayani na 8 da na 9 malam ya hada su, yace yawmul isnaini wa yawmul khamis. Ana son as-sawmu yawmul isnaini, azumi ranar litinin. Jama'a kuna jin wannan bayani? Azumi ranar litinin da ranar alhamis yana daga cikin ɗabi'u kyawawa na ibadur rahman, a same ka kana azumi ranar litinin da ranar alhamis. Lima ruya annahu sallallahu alaihi wa sallam kana aksara ma yasumul isnaini wal khamisa. Domin an samu ruwaya ingantacciya, annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana yin azumi ranar litinin da ranar alhamis. Wasu ila an zalika faqala, sai aka tambaye shi dangane da yin azumi ranar litinin da alhamis, yace innal a'mala tu'rada kulla isnaini wal khamis. Yace domin ayyuka ana bujiro da su ranar litinin da ranar alhamis. Fa yaghfirullahu li kulli muslimin, Allah yakan gafarta wa kowane musulmi, aw li kulli mu'minin, ko kuma kowane mu'mini, illa al mutahajirina. Haka ne ko? Sai waɗanda suke masu kauracewa junansu, wanda suke faɗa da junan suna gaba. Fa yaqulu, sai ya ce akirhu ma, ku jinkirta musu. In mala'iku sun zo wajen rubuta suna wanda za a ma gafara, sai a ce ya ubangiji ta'ala, waɗannan bayanka ne, kafi kowa sanin su, da suna gaba, sai Allah ya ce a kar ku sa sunayensu, yanzu ba za a gafarta musu ba sai sun shirya tukunna. Isa gaba bala'i ne. Wai sai ka zo ka tada musulmi da musulmi, wai makoci da makoci suna gaba. Wani wai gabarsa hatta kai in aka yi rasuwa ba zai je jana'izarsa ba. Wai gabar hatta kai in yi rashin lafiya ba zai je gaida shi ba. Amma abin da zai baka mamaki kuma, in ya je kasuwa kuma zai iya ganin Timoti ko Daniel ko waye ya gaida su. Haka ne ko ba haka ba? Ai waɗannan abokan sana'ata ne, ai waɗannan kaza. Amma wannan kuma yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, baya gaida su. Ba ina nufin cewa wai ba za ka iya gaida Daniel ko Timoti ba, kuna sana'a wuri guda. A wannan ba mushkila bane. Wannan ba mushkila bane. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ba waɗanda ba su yaƙe ku ba zahirin su, ba su haɗa kai da wasu ana faɗa da ku ba, babu laifi ku kyautata musu. Musulunci wayayyen addini ne, akwai jawo hankalin mutane, entertain din su fahimci musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ba Yahudi ya taɓa zuwa ya gaisar, sanadin haka ba Yahudan ma ya musulunta. Ba shi da lafiya, ya ji manzon Allah ya zo har gida ya gaida shi, ya kwankwasa kofar, ya zo suka ba shi izini ya shigo. Ga mahaifin shi wannan bai Yahudan yana gefe, shi ma bai Yahude ne. Ya ga manzon Allah ne ya shigo, ya zo gaida ɗansa. Da ya ji daɗi sai ya ce, ida abal qasim, ka bi baban qasim mana. Kun ga nuna mana kyakkyawar mu'amala kenan. Da ya daga kai sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya ce, alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Na gode wa Allah da ya amfani da ni ya kubutar da shi daga wuta. Ina fata an fahimta. Muna nuna mutane cewa in dai har za ka je ka gaida wanda ba musulmi ba, ashe babun aula ka gaida wa kenan, musulmi dan uwanka. Saboda haka irin wannan gabar da ake da Allah ya kiyaye. Haka nan mata za ka tadda su wa kishiya da kishiya wai ana gaba. Ko da babban dalilin gaban shine wadan me yasa ta aure mijinta. Wai shine dalili. Dan me yasa kika aure min miji? Ita ma ya kamata ce mata to ke ma dan me yasa kika aure min miji? Ko ba shikenan ba? Wai gaban wai abin da yasa wai ta aure mijinta. Kaji wai sai ka ce mijinta ne ita kadai. Bayan Allah ce fanki ma da balakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ce ku aure abin da ya muku dadi, ya kwanta muku da hankali na daga mata guda biyu. Zaka iya sai ka je a baka auren su guda biyu a yau ka bada kuɗi. Na fata an fahimta, ka auro wannan ka auro wannan kawai. Wacce ta fara zuwa kana mata kallai ta ce amarya, an jima ɗayan tana zuwa yanzu wannan ta zama uwar gida kenan.
kila wani ya tambaye ni ce to yanzu ya za a yi dangane da hadisin da ya zo cewa idan kai aure ka zauna wajen amarya kwana 7. ai dama almuslimina ala shurudihim, yanzu aka zauna da su ne ka ce to yanzu ke kika fara zuwa, yanzu ga wani ita ma an aurenta, yanda za a yi shine zan miki kwana 7 ki, ke ma sai in dawo miki kwana 7 ki. in aka ma kowace kwana 7 ta sai kuma a zo a raba kwanakin zama a ɗakuna ɗin kuma. Na fata an fahimta. Wannan dai ba muna bayani bane akan aure, dan kada waɗanda suke gwagware su ce to bara wannan babu malam zai bude shi. Waɗanda suke tuzurai, kasa akwai tuzuru akwai gauro. Shi tuzuru shine wanda bai taɓa yin aure ba amma yana ta kokari, sai ya haɗa kuɗin sai ya rushe. In ya haɗa kuɗin sai ya rushe. Wani lokaci zai mafarki gashi na har ya samu miliyan guda, yana farka sai ya gare daga shi sai wannan tsohuwar katifa tasa wanda still dai ya kasa sayan sabuwa. To kaga wannan dai zai shiga bar roƙo Allah subhanahu wataala. Na ga wani yaro yana posting ma yana cewa Allah ya sa in waye ya hau mulki ya rage musu waye ko cire masa kaza. Ni da yake bana komai akan wani abu, ba idan kalla ne murmushi kawai shige. Na fata an fahimta. To irin waɗannan abubuwan da duk kasan dai fata ne mai kyau da kwarai da gaske, ba mummunan fata bane. Shi kuma goro shine wanda yake garajensa yayi yawa mala. Shi ya kasa rikewa ne, shi baya son damuwa da yawa. Shi wai shi to waye ga ma duk wanda yazo duniyar nan ba zai shiga cikin damuwa ba. Ai Allah ya ce halicci mutum cikin wahala. Fi kabat wahala. Ba ga ka taba ganin jaririn da ya sako yana dariya? Duk jaririn da ya sako yana ne. Kuma in ba Allah ba yake tsara haka, jariri ya shigo duniya yana kuka danginsa na dariya, ko ba haka ake yi ba? Shi ya shigo mai kuka ma sai an dake shi saboda kukan ake so yayi. Ai wannan ka san logically akwai wani hikima na Ubangiji ta'ala. Ka auna da hankalinka, jariri ne fa amma ya shigo ya to yana kuka. Ranar kuma da zai bar gidan duniya, in mutum mumini ne wani na murmushi zai bar gidan duniyan nan, ku ba za ku gani ba makila, amma yana ganin ga mala'iku sun zo wanda za su ɗauki ransa cikin sauƙi, wannan shida ce na shida, amma sai zama a lokacin ku kuma kuna kuka saboda kuna ban kwana da shi, kun saba da shi, gashi zai bar gidan duniya. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka yan wa musulmai ya kamata irin waɗannan a lura da shi, a daina gaba. Wannan gaban ba ta da amfani. A daina gaba. Mata ku daina gaba, haka nan maza ku daina gaba, waye da sauransu a daina wannan gaba da. Allah ya sa mu dace. To malam sai yake cewa wannan hadisin hujja ne akan yin azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Akwai kuma wani hadisi ma da ya tabbata, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake azumin ranar Litinin, yace saboda rana aka haife shi. An gane ko? Ran Alhamis kuma yace rana ake tattara ayyukan bayi, kisa yake so a ranar Allah ya aiko mala'iku su tattara ayyukansa, ya zama ranar yana azumi. To idan manzon Allah da ya fi kowa daraja da kima yana so a tattara aikinsa a ranar yana azumi, me kake tsammani da kai da ni? Ko ba ka bayan wa musulmai? Amma a ce daga Ramadan ba za ka ƙara azumi ba sai wani Ramadan? Ta in dai lafiyar kalau ba ciwo gare ka ba, da Allah karka ya kaɗan wa musulmi. Ya karka ya ka ɗan daure ne a wata ɗin nan ko so uku ka rinka. Kai in a watan ma ya gagara so uku kai so ɗaya mana. Ka zaɓi wannan kwanakin da muka lissafa, ko ayyamul bid ranar 13 ko ranar 14 ko ranar 15 ko ran Litinin ko ranar Alhamis. Alal aƙalli dai kai haka. Allah ya samu dace. A bayani na 10 malam yace siyamu yawmin wa iftar yawmin. In kuma kai Allah ya ma baiwa da lafiya sosai zaka yi azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, domin shi a rayuwarsa irin azumin da yake nan. Yau azumi gobe kuma ya sha ruwa har ya gama rayuwarsa. Kun gano nan bayani? Yau azumi washe gari kuma sai ka sha ruwa. Yau sai ka yi azumi gobe kuma kana shan ruwa haka. Ranar da wasu sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato irin wannan zaka ringa gane shi musulunci ne, yana buƙatar mutum ya je a bashi karatu ne. Su ukun ban manta ba suka zo, suna tattauna ibadar su, amma mai riwayar ma sai ya ce sai ana fahimtar cewa kamar suna kallala, wato takallul, suna nuna kamar su ibadar su ma'ana kamar ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana kamar nasa ba shi da yawa haka a zahiri, amma kuma sai tarin daraja. Ban san ko kun fahimci wannan ba. Su suna ganin za su rinka yin mai yawa, wallahu a'lam. A babin kyautata musu zato, su suna ganin tunda shi an yafe mai, su ba su rinka yin mai yawa. Ban san ko shine ma yake yin mai yawa din ba. Ai shi komai nashi ibada ne. Domin akwai nau'in azumin ma da yake wanda ba annabi ba zai iya wannan azumin ba. Kuma sun taba gwada suka ga sun kasa. Ya taba daukan azumi maimakon ya sha ruwa sai zarci. Gari yawa ya ƙara dorawa, kwana na biyu ya ƙara dorawa. Sai wasu sahabbai suka ce bari su koyi da shi, suka galabaita, sai ya gano sun galabaita, ya ce me ya faru? Suka ce ya Rasulullah mun ga kana azumi ne ba. Yace to ai ni nakan kwana Allah yana ci da ni na shayar da ni. Wannan malaman suna da suka gadi sun ya inganta, suka ce wannan kadai ya saka gane cewa wato wannan zuciya ta manzo Allah ba wanda isan yanayinta sai Allah subhanahu wataala. Ya ce yana kwana Allah yana ciyar da shi na shayar da shi.
shine wata rana nayi wani karatu nake cewa in fa mutum bai gane wannan ka'idar ba ya koma cikin suratul kahfi. Ai ashabul kahfi duk malaman musulunci sun ittifaqin ba annabawa bane. Idan za su zauna a kogo su kwana ko su shekara 309, haka ne, shekara 309 suna bacci, ba su ci abinci ba su sha ruwa ba, ko ba annabawa bane, amma Allah ya musu wannan karama. Ai ba na jin wani musulmin aka ce manzo Allah yana yin kwanaki, Allah yana cire shi na shayar da shi, ba na jin wani abu zai darsu a zuciyarsa. Ko ba gano wannan ka'idar ba. Tunda waɗannan ba annabawa bane, amma sun yi kwana 109 ba su ci abinci ba. Sai kuma ga Najeriya tana wahalar da kai. Kullun ga Allah ya waye kaga mutum a tsorace har abin wani lokacin ci. Wai mutane ba za su rinka daurewa suna koyawa kansu tawakkali ba. Shi wannan ci so uku nan nasi ne? Ba nasi bane, al'adar mu ne kawai. Ko ba ka bane wa musulmai, wani ma ba so biyar yake cin abinci a yini. In ya cin zaka mai fada ya ga yana zara idanu, to ba dole mu ci ba, za mu zauna da yunwa ne, waye kaza to waye cira ma ka zauna da yunwa. Amma dai manzo Allah ya ce a kasa ciki gida uku. Me yasa sahabbai suka fi mu lafiya? Kaji suna ciwon diabetes ne, suna ciwon kaza saboda su ba sa cin abinci sai sun ji yunwa. In sun koshi kuma ba sa exceeding, ba sa ƙaro wani, sai wancan da suka ci an yi digestion ɗinsa ya narke, wannan yabunan, wannan carbohydrate, wannan fat, wannan vitamin, wannan kaza ya je aikin da zai. Kai kuma ka ce ba za ka ɗauki wannan shawarar ba. Ka lo da abinci, wani abinci ya zo ka ƙara, wani ya zo ka ƙara, dole a samu damuwa. Ina fata an fahimta ko? Don Allah yan uwa musulmi a rinka kiyayewa waɗannan azumin muka a rinka yin su. Zaka iya, zuciya koya mata bin Allah ake. Sabo ma an ka lura ai yau da kullun ne yake sawa shedan yake jan kake sabo, don haka saba kana saba. To in nan ka ce zaka bi Allah ma haka, zaka danna zuciyarka kuma zaka bi Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. To sai kuma malam ya kawo wannan, sai kafa hujja da nassin hadisi. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawuda. Mafi soyayyen azumi zuwa ga Allah subhanahu wataala shine azumin annabi Dawud. Waɗannan sahabbai suka zo, wanda yace ni gaskiya ba zan yi aure ba, zan zauna ne kawai a matsayin gauro har na koma ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma ɗayan yace kullun azumi zai yi har ya mutu. Shi kuma ɗayan yace kullun sallar dare ba bacci. Manzo Allah ya kira sai yace ina wanda yake cewa kullun sallar dare zai yi ba bacci. Sai yace gani. Sai yake cewa to ka sani jikinka yana da haƙƙi a kanka. Allahu akbar. Jikinka yana da haƙƙi a kanka. Ina fata an fahimta. Ka tashi kai sallar dare kuma kai bacci. Maza Allah ya koya masa haka. Ina wanda ya ce ba zai aure ba, sai ce gani, sai ya ce to ai in baka sani ba, an nikahu sunnati. Amma kafin ya faɗi wannan magana sai da ce ni ma ina aure. Magan da mata na, an nikahu sunnati fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. A cikin wannan hadisi aka samu wannan bangaren hadisin. Yace aure sunna ne, duk wanda yake amince sunna na bai tare da ni. Kai ma ka je kai aure. A wata ruwaya ma yace addinin musulunci babu abin da yake celibacy haka. Cewa wai mutum ya zauna babu aure, manhood. Kawai mutum ya zauna ba aure kwata-kwata babu a musulunci. In fa lafiya kalau ake nufi, to za ka je kai aure. Amma an ka rayu wasu dalilai yasa baka yi aure ba, ya zama ka yarda da ingancin yin auren, amma dai wasu dalilai suka hana baka yi aure ba, ko neman ilimi, ina fata an fahimta, ko kana ganin kai auren zai hana ka hadda alkur'ani mai girma, zai hana ka yawancin wasu ibadu aka kama su kuma ka koma wurin Allah salin alin, ko ba za ka iya ɗaukar nauyi ba. To wasu malaman duk sun yi haka, irin su Imam Tabari har ya bar gidan duniya bai aure ba, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya bar gidan duniya bai aure ba. Ina fata an fahimta. To amma wasu malaman kuma da yawa ga sunan sun yi aure, kamar yadda annabawa galibin su sun yi aure. An fahimta ko? Sai ce ina wanda ya ce kuma shi kawai kullun azumi, sai ce a yau dai kai azumi a wata so uku, yace ai shi yafi karfin haka. Kun ji da manzo Allah yake hakuri da mutane. Sai ya ce to ka je ka rinka azumin litinin da alhamis. Ya rasulullah, jikina ina da karfi, na fi karfin ne haka. Manzo Allah dai bai fushi ba. Sai ya ce to ka rinka azumin annabi Dawud alaihi salatu wassalam, yau azumi gobe ka sha ruwa. Sai ya ce na fi karfin haka. Ya ce a babu kuma magana ka fi karfin haka. Ina fata an fahimta. Babu azumi ga wanda ya azumi kullum. Gaba daya a ce kullum kana azumi, baka da ladan azumi. Dole ya zama yau in kai azumi, in kana so ka huta. Kuma zan gaya mana wani abu da ya kamata mu fahimta. Wallahi duk wannan nauyin ibada in kana ce dan Allah kake yi, to ko ka gano ko baka gano ba, Allah yana bayyana da wasu karamomi da girmama ka gwargwadon kusancinka da Allah subhanahu wataala. Idan kana bin Allah sau da kafa, kana bin Allah, wannan Hausa ce kawai irin tawa. In kana bin Allah ma'ana yadda yake so ka bi shi, daidai gwargwadon ka kenan, mastada din kenan ko? To zaka Allah yana bayyana da wasu abubuwa na alkhairi ko ka gano ko baka gano ba. Ko ya sauƙaƙa ma rayuwarka, ko ya zama kana fin ƙarfin maƙiyanka,
ko ya zama yana wato ma'ana yana yafe ma zunubanka, akwai wasu abubuwa da zai samar ma albarkacin dai kana neman kusanci zuwa gare shi. An gane wannan bayanin? Ka ɗauki sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalli karamomin su. In ka rinka lissafi, akwai littafi ana kiransa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Littafi ne Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. A ciki ya kawo karamomin sahabbai da yawa. Akwai sahabban da in suka tafi karatu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hannunsa haske yake kamar torchlight. Suna su karama kenan. Amma ba su taba alfahari da haka irin wai ai mu yanzu mu ma har ma hannun mu haske yake, mun kaga yi kaza kaza. Yanzu a gangare na ka ci hannunka yana haske, ka rinka wani kobobo kenan ana ba na shafa ka, ana samun karama ko? Yana ce Allah ya ba mu albarkacin suwa ne, ai kaga jikinsa ba haske yake. Ana samun wannan. Akwai ran da aka taba samun wata matsala ma sai da aka dan ji kunya haka. A wani gari daga cikin garuruwa na arewacin Najeriya, ba zan faɗi sunan jihar ba kar a musu dariya. Kawai sai tocila ce ta faɗa cikin rijiya, ba a sani ba. Ko me ya faru dai, kawai sai aka ga haske. Ai shi kenan aka rinka tururuwa zuwa gidan wannan bawan Allah. Ana Allahu akbar, kaga wani karama da Allah ya mawa ne, haske ne kawai a rijiyarsa, ashe tocila ce. Aka yi ta ebo ruwa ana sha. Mutane ka san wani lokaci ba bahasi. Kuma mu a gida mutane suna akwai karama, ba mu taɓa inkari, mun ba mu tazilawa bane. Mu ahli sunna ne, amma cewa akwai karama abu ne da yake da limit. Allah kadai ya san yadda karamar take. Haka ne ko ba haka ba? Waliyai duk mun yadda akwai waliyai, akwai salihan bayi, amma ba mu yadda akwai adadin waliyai ba, dan ba hadisi ingantacce akan haka. Kun fahimci wannan bayanin? Yawwa, ya kamata a fahimci wannan. Kar wani zai ce mana adadin waliyai su 1000 kaza ne, ya hana ka ziyartar waliyi kaza sai waliyi kaza, wani kaza kaza kaza. Ai duk bayin Allah ibadar Rahman ka je ka ziyarce su ka samu lada. Haka ne ko ba haka ba? In dai ka samu dama ka je ka ziyarta kawai. In baka samu dama ba, wannan wani abu ne daban. To kar wani je na inkari ya ce ba waliyai ba salihan bayi, akwai su, amma wani da wani ya danganta. Ya danganta. Allah shine mafi sani. Allah ya samu dace. To sai malam ya kawo wannan hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi soyuwar azumi a wurin Allah shine azumin Annabi Dawud alaihi salatu wasallam. Wa habbu salati ila Allah salati Dawuda. Mafi soyuwan sallah a wurin Allah shine sallar Annabi Dawud. Kana yanamu nisfal layl, yakan yi bacci rabin dare, wa yaqumu sulusahu, sai ya tashi kuma 1/3 sa, wa yanamu sudusahu, sai bacci 1/6. Wa kana yasumu yawman wa yufṭir yawman, yakan yi azumi yau ya sha ruwa kuma wato yau. An fahimci wannan bayanin ko? Al-hadi ashara, bayani na 11, as-siyamu lil a'zabi alladhi lam yaqdir ala zawaji. To sai ayi hakuri kuma, kar a ji na fasara ce da yau dai malam dai ga inda yake ta tabo wannan gwagware din. Malam yace as-siyamu, sai an so kuma azumi lil a'zabi ga gwauro. Kuna jin hadisin ai kuna jin bayanin kwa? An so azumi ga gwauro allazi lam yaqdir ala zawaj, wanda ba shi da kudin yin aure. Shi ma an so nashi azumin sa, shi ma an so lokaci ko masha Allah an so azumin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man istada alba'ata falyatazawwaj, ko ya ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama alba'a. Wasu malamai sun ce alba'a din shine karfin da zai iya kusantar iyali, sannan na biyu kuma gurin da zai ajiye ta, na uku kuma wadatar da zai iya biyan sadaki kaza da sauransu. Manzo Allah ce fal tazawwaji, kai ya je ya aure. Fa innahu agaddu lil basari, yakan sa mutum ya fi yimke ganin sa. Dan mutum ya aure zai dan takaita gane amma bai aure ba, in ka lura za ga mazumudin sa yayi yawa. Yau yana da budurwa kaza ya canza ta, jibi ya ga wata ya canza ta, gata ya ga wata, in Allah ya tayi kama shi wata na sai ya auro wacce ta girme shi da shekara 43. Ina tsokana ku ne. Saboda haka za ka iya auro wacce ta girme ka, za ka iya auro wadda take karama ma, domin duk ya halatta a musulunci. Kuma wallahi mun gode Allah da manzo Allah ya auri duk bangarorin nan. Wallahi wani malamin sunna daga wani rubutun sa gwanin sha'awa, yace in ka kalli auren manzo Allah da ya gaba ɗaya ga matan akwai hikima mai yawa. Da gaskiya akwai malamin da ya dan tabo kadan daga wannan bayani, shine Safiyur Rahman al-Mubarak Furi a cikin littafin sa Ar-Rahiqul Maktub. Yace wasu an aure su ne saboda ƴaƴan manya ne, suna jin daɗi a ce annabin Allah ne ma ya aure ƴarsu. To kuma suna can dangin sun cije sun ki shiga musulunci, sun yi taurin kai. To yanzu tunda sun zama sirikai, sai suka mika wuya. Kun ga akwai hikima wajen auren kenan. Wasu kuma manzo Allah ya aure ta ne saboda tana da ƴaƴa da yawa, sai yana tausayinta da yawa sosai, sai ya auro ta. Saboda haka sai ɗan rike ƴaƴan kenan. Ina fata an fahimta. Wata kuma ya aure ta ne saboda maturity ɗinta tana da hankali sosai.
tana da natsuwa sosai, ga ta da haƙuri, tun da ya aure ta ba da taɓa ɓata mai rai ba har ta bar gidan duniya. Ita ce Nana Khadija. Ina fata an fahimta. Ko so ɗaya ba a samu ruwaya ta saba wa annabi ba a taɓa samun wannan ba. Isa ita a aljanna ma sai da aka gina mata wani gida special one. Aka ce wannan na daban ne, ɗakuna ne na daban. Kuma ranar da aka zo gaya mata sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce da manzo Allah, ka ce Allah ya ce yana wa Nana Khadija sallama, kuma an gina mata gida a gidan, an gina mata wasu ɗakuna a gidan aljanna ne aka ƙara wasu ɗakuna kuma daban. An fahimta ko? Ku duba daraja irin na Aisha, amma Qur'an take cewa Rasulullah na kana yawan tuna mai dan jajayen kumatun nan. Kaga su sun iya kishi ba irin na matan mu ba. Ai jajayen kumatu ko da kana ganin kamar suka ne, ai yabo ne. Sai kai ka samu mata mai jajayen kumatu, ai alhamdulillah. Ina fata an fahimta. Amma Nana Khadija ita faɗo ne tana ganin kamar tayi suka ne. Kuma ba gane wani abu ba, ku kalli shekarun Nana Aisha, dan ta haka ba za a yi mamaki ba. Tunda ita ce a virgin woman among the wives of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce budurwa. Ita ce wanda ya aure ta budurwa, dukkan su zaurori ya aure su. Ita ce karama a cikin su. Kaga kenan dan tayi waɗannan manganu ba za a yi mamaki ba. Ta faɗa ka sai manzo Allah ya ce, sai ta ce gani Allah ya baka yanzu wanda ta fi su, ta fi ta matin da ni budurwa ka aura, sai ya ce ai har yanzu Allah bai bani wacce ta kai Khadija ba. Da wannan malaman sunna da yawa suka ce Nana Khadija ta fi kowace mace daraja. Ni kai na gaskiya na karkata akan ra'ayin wa'annan malaman. Saboda hadisan da Nabi bai sai naga a'a to ai tunda manzo Allah ya ce ba a canza mai da wanda ya fita ba, kuma hadisin ya inganta. To duk wani hadisin da za a kawo ya kamata ya zama a bayan wannan yake. To in ka cire Nana Khadija kuma mu a fahimtar mu shine ba wanda ya kai Nana Aisha kuma daraja. Na fata an fahimci wannan. Sai ka tattaro hadisan zaka fi gane wannan bayani din. Saboda haka sai malam ya kawo cewa babu laifi mutum ya daure ya ta azumi in ba shi da kuɗin da zai aure din. Wa ahsan lil farji, sai kawo hadisin manzo Allah, kuma ya fi sa mutum ya dan kare mutuncinsa, ba zai je izina ba. Wa man lam yastadi, duk wanda bai da dama fa alaihi bisawm, in misali ka kasa aure to ka je kai ta azumi, fa innahu lahu wija, domin azumin dandaka ne, sai kai ta azumi. Na fata an fahimta, ba zuwa dogon hira tunda baka da ko sisi, kai hakuri. Wallahi duk wannan hiran da gana ya al'ada ce, ba wai shari'a ce ta kawo. Ma anzalallahu biha min sultan. Ina jin ranan kuna tare da ni mun yi karatu da ku a Air Force wajen sojojin nan. Duk rashin son soja ya dariya hidin da ba su dariya. Na fata an fahimta. Wai ka je kullun kana zance, shekara guda kana zance, me zaka ce? Nace rabi ƙarya kawai mutum zai ta yi ka. Tunda zancen da ya fice kawai kace innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in. Khutbatul haja rago kuma kace dama abin da ya kawo ni shine ina so ki tabbatar da kina kaunata. Ga ba wani abu cikin tace ina son ka, shikenan ai ya hakura kawai ka alhamdulillah. Sai ka tare nan wannan soyayya, ko ba shikenan bane. Kana dan aika mata message flower din nan, kana dan drawing din flower kana sending haka, ana sending flower heart din nan zuciya, ana sending waya da sauransu. Sannan zuciyar zahirin rayuwar duniya kuma sai kana dauka kuɗi kana dan bayarwa haka. Ta ba ta fahimta. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wasu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.